Assalamu alaikum jama'a. Jama'a to kula da scammers. Mutane suna amfani da bidiyoyi na suna karɓar kuɗin mutane wanda kuma duka ba ni bane ba. Babu wanda nake ba bidiyo na ya post ni kadai nake yin post. Sannan duk wanda ya ga yayi comment ya ce a bashi account number ya ga an masa reply da account number to ba ni bane ba. Babu wanda nake reply da account number ina. Dalili shine idan na saba wa mutane da yin reply da account number to mutane za su yi amfani da wannan dama idan mutum ya ce account number su tura masa, shi yasa ba na yi. Sannan kuma duk wanda ya ce in masa DM zai ba da ko nawa ne ba na yi. Dalili shine shi ma idan na saba yi wa mutane DM, wasu ma za su dinga account da sunana suna yi wa mutane DM suna da faran mutane. Shi yasa ka duka ba na yi. Duk wanda yake da ra'ayin ya taimaka ya ba da wani tallafi to mutane suna mun DM da kansu. Sai na ba su account number, kuma wani lokaci a cikin bidiyo na da nake yi nakan saka account number dina. To ta wannan hanya za ku yi tabbatarwa duk wanda ya yi muku DM ko ya muku comment da account number ba ni bane ba, ba zan yi ba na yi. Yawa ta yadda za ku rinka gane account, duk wanda kuka ga ya muku DM ko wani abu makamancin haka ko ya muku reply, shiga account ɗin shi ku gani waye. Ta yadda za ku gane ni shine wannan shine account ina na TikTok, wannan kuma shine account ina na Instagram, ga kuma account ina na Facebook, ga kuma na YouTube ina. Wayannan sune account ina. Duk wani account da aka yi muku magana ko kai magana da shi wanda ba wannan ba, ba ni bane ba. Nagode. Assalamu alaikum.